Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Alhaji na wuni. Lafiya lau ka? Ya gajiya ya ayyuka. Lafiya kwana biyu. Alau wallahi subscription din da ka mun last month din nan fa ya kare ba. Okay na data? Wallahi kuwa. To na sama kenan. Ka taimaka ka samun tangi. To amma ka san yanzu abun fa ba kaman da ba. A ban gane ba. Ya ƙara kuɗi. Ka san da 2000 nake sama. Yanzu ya koma 7,000. A haba da Allah. Wallahi abun yayi tashin gobrin zabi. To Wallahi lokaci dai abun ya tashi. da wanda ya kare gaskiya ba ran sa datan nan ba. Gaban taliya guda biyu na ganin dai fi. To a bar shi kenan. A bar shi. A bar shi ko baran dan yi shefa ne tun daga azumi ya zo. Taliya biyu? Taliya guda biyu. Sai gaban makaroni guda biyu. Shi kenan. Ka dauko Milo. Milo? Rodda. Rodda? Sai Kilimela. A in babu ban top cake din nan ko je fi inda kudin zai yi. Sai ka bar indomie guda biyar. Biyar? To wanne kana kake so? Ban spring. Wannan? Ba zan sama 7,000 a account ɗinka. To. Ga account din. Okay ta. Ka san abun ne sai a hankali yanzu ya tashi. Fetur ma ba haka ya fara ba. Da nawa muke siyan litan fetur yanzu naira nawa. Wallahi. Ai muddin ko in dai da rai da lafiya Allah bari ya hana mu kudin siya ba. Sosai. In Allah ya yarda. Abun sai a hankali. Na tura ma 7,000. To ba damuwa. Canjin ka ya zama 500 kenan. Canji na 500? To sai ka ban fiye wata leda ɗaya. To Alhaji datan fa. Kai ka bar datan nan baran sa ba. A bar shi? Akwai wani application start VPN. Dan koma yi amfani da shi kawai ba sai na yi amfani da datan. Okay, a to shi kenan. Ka san rayuwar ne yanzu abin da ya kamata shi da kai. Sosai haka ne. Yawa abu mai muhimmanci tunda A gaskiya kayi dabara kuma ka gashi aka fara azumi. Wallahi Aka dan raka da wannan. A dan rage sosai. Allah ya sa mu